kun ji abin da wanda sun da biyo ba da yana kan danjan abin da ya faru na kasan jihar Talabiri Department da Kera. 27 tun ba ta 27 zuwa kan na kun san akwai kanwa da ya zo da lokacin ba. Ya zo nan Burkina yara sun ka tare shi sun ka hana mai tsaya. Shi a nan sai da kai ya fi sun baka gudana nan wurin. Da ya samu hankali sun ka shirya sai sun ka shigo cikin Nijar. Allah za a da 26 da wata da muke ciki sai sun ka toye tera sun ka kwana. Da sahi za su taya. Sun ka tashi lokacin da yara su ma ba su kwana ba zuwa nan 27 da wata. Sun ka tashi lokacin da zuwa yara na abin su zuwa aza binuwa tunda su ba makami ga su ba ya kasu dai kayan abana da suke. Binuwa na suka kone ma ganin ma cikin wada dan wadawa da suke. Binuwa suka kone. Don kusa na zuwa wani abin nan sai karfe 10. Za ci wajen karfe 10. Sa'annan wani jirgi gui an kace sun fito bisa. To lokacin da jirgi gui nan sun fito wurin nan. To lokacin abin da sai ya cabe. Lokacin na ya cabe. Lokacin na abin da ya cabe don ka sai an kace mana mutum guba su da su sun da sha. Allah ji kansu. Allah sa ta taimaka. Don ka sun kai wannan abin nan kuma mu lalle ba mu cewa mu wane ne amma dai jirgin nan biyu mutane sun yi kemani sun shaida tabbas zaɓar jirgin nan ne abin da faru su ya kawo wannan wannan da sun gato waɗanda sun gaji ciwo wajen mutu 20 ruwa bula an ga ɗauko san kasu nan shi amma komite shi ya ta ganin mutane da sun gaji mun ga ta ganin su wannan guda kuma cikin su ya zama babu amma abin da shi ke da mamaki shi an ce bindigogi ka su shi da kawohi ne an kawo mutum kawa su uku an gaji an samu mutane wannan shi da bada mamaki sai saboda in a security iske gas la primogen ce an sani da ruwa da bal an kashu to waɗanda ba bal an kashu bal na bindiga ce gaskiya da gaskiya wala abin ya faru nan tera 27 da wata to mutane sai ku ji mutane na kwamantar wasu su ce kaza ka su ce kaza ka an ce awo sun tashi yara sun tashi hawan kongo na su shiga hawan motoci ko ko suwa da abinda wanga da aka sa ma esansi a kunna mishi wuta ta kama duk dai mutane na wannan kwamantar duk da suke ai duk wanda bai ga abu ba ba ya kwamantar wani ya jiya kuma an faɗa mishi ne wanda ya gani na ya kaza ko an yayi faɗa maka kuma kan da gani wa na gashi shine da gani wannan ba abin kirki na ba wannan ita wanga komite ba komite tun mai da faɗa na ba ya son tashi hankali shi kwanciyar hankali ka bila a zamna Nijar uwa dan uwa jijiya madarmin ki guda mu komite ki musulmai shi nan in ji madarmin ba mu son tashi hankali ba amma yanzu wannan magana shi wani da ya faɗi cikin BBC an gaske wannan magana ta kama mutane fuska an san shi ma da kanshi ya yi zaman iko lokacin da shi a minister de la defense an ce ai bindigogi da yawa an ce an ba su kudi ba su to ba san da sauri shi wannan minister har yau ma wannan afar illa akwai shababta inda Nijar ko zan mutum wani abu muka yi sai a taushi amma wanga abu na jihar Talabiri na daga yara in Allah ya riga komite ya doki alfar sai an kai kasar Nijar da kasar France kotun duniya a san wane ne ya yi wannan mugun aiki. Assalamu alaikum.